Suna rike ki bar nema na baki sirrina yawan tunanina akan ki burina kauna ce mun shaku da soyayya karki gana na rinci da Allah yarinyar ka ta bin mugun mamaki ke tare man kai zuwa Waziri model ni da ita wai Abuja ɗaya ta yi aure watan ta biyu da zuwa wai ko da ta da Abuja na rinci da Allah kananci ta kai wai na ce mata in ka miki horo wai menene horo wai iskanci ko America kitte wata uku ke saman jororo ke shi aka sami ta ga ganda ma ki tai makaranta wallahi shi aka cika mata